Ya ku ƴan uwana Hausawa, shin yaushe ne za mu fara son junanmu da gaskiya, mu nuna ba ha'inci ba hasada, mu so junanmu ba tare da daga baya sai mutum ya mutu sannan mu ɗauko hoton shi muna nuna mun san shi ba. Misali, lokacin da marigayi 'yar aduwa kafin ya mutu aka yi ta mishi alkunut ana nuna ba a san shi, Allah ya kashe shi. Bayan ya mutu kuma aka zo aka dinga yaban shi. Idan na koma ɓangaren kuma industry kuma, fadar bege kafin Allah ya amshe shi ba a damu da waƙoƙin shi ba a damu da shi ba, amma sai bayan ya mutu aka nuna duk duniya babu wanda ya kai shi basira, babu wanda ya kai shi hikima. Shin ko muna jin haushi ne domin mutum ya ƙaru idan muka nuna yana da basira ko kuma yana da ci gaba, ko kuma a'a wannan mutumin maɗaukaki ne? Sannan mu koma ga ɗan ƙaramin yaron na mawaƙi wato Lil Amir. Kafin ya rasu mutane da dama ba su damu da shi ba kuma yana yi, amma lokacin da ya rasu manya-manyan mutane suka dinga ɗauko hotunansu suna nuna cewa wannan yaron na kusa da su ne. Idan ka zo ga kwana-kwanan nan Kamal Aboki, Allah ya ji kansa da rahama, mutane ba su nuna mutumin kirki ne ba, ba su ɗauko bidiyon shi suna ɗorawa ba, ba su yabe shi ba sai bayan ya rasu. Shin me zai hana idan Allah ya ba wani bawa nasa ɗaukaka mu ƙara masa ƙwarin gwiwa ta hanyar nuna abin da Allah ya hore mashi, mu nuna masa ƙauna, sannan mu nuna muna tare da shi ba tare da sai ya mutu ba lokacin da ba zai ƙaru da wannan ba. Addu'ar da muke yi mutum bayan ya mutu ba sai ya mutu za mu mashi addu'a ba, ko kana da rai za a iya maka addu'a. Soyayyar da muke nunawa mu nuna mu junanmu ba sai mun mutu ba. Na gode, Musty ɗan Gambo.